manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa mafi girman sura a cikin alqur'ani ita ce ayatul kursi, a mafi girman aya kai. Abinda ake nufi da mafi girman aya, mafi falala, mafi daukaka, ba wai mafi tsawo ba, domin a cikin ayoyin alqur'ani ko da ta tsara ta tsawo, amma abinda ake nufi darajarta da falalarta a cikin ɗaiɗaikun ayoyi babu ayar da ta kai ta. Kamar yadda suratul fatiha ita ce mafi girma cikin sura, kaga anan ba tsawonta ake nufi ba, domin surori da dama sun ninninka ta ninkin ba ninki, amma abinda ake nufi darajarta da falala ta tsara ta kowace irin sura cikin alkur'ani. Allah madaukakin sarki ce Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. Allah madaukakin sarki la ilaha illahu, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Lafazin al'ila asalinsa a larabce yana nufin al-ma'bud, abin bauta, amma daga baya ghalabatul isti'mal, wato yawan aiwatar da shi ta mayar da shi zuwa ga wata ma'ana guda daya, shine al-ma'budu bi haqqin, abin bauta na gaske. Da haka lokacin da kace la ilaha, ba wai kana nufin babu abin bauta ba, akwai ababen bauta suna nan ana ta bautata musu. Abin da kake nufi babu abin bauta na gaske, babu abin bauta bisa ga cancanta illallahu sai Allah. Domin da zaka ce babu abin bauta sai Allah, to sai abin da yake faruwa a duniya ya kare ta wannan fassarar taka. Dan za ga akwai wadansu ababen bautar, akwai gumaka, akwai rana, akwai wata, mutane suna bautata musu, har dan mariki ana bautawa, har bera ana bautawa a India. To kaga idan ka ce aya tana nufin ba abin bauta gaba daya, ma'ana kaga ka abin nan kenan sauransu. Amma la ma'budu bi haqq, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Wato sai wannan ya nuna maka cewa duk abin da aka bautawa ba Allah ba, to an bauta masa ne ba tare da ya cancanci a bautata masa ba. Ba ya da cancanta na a bauta masa, ganganci ne, wahayi shedan ne, rudu ne irin na kwakwalwa yasa dan adam ya bautawa duk wani dangin abin bautar da ba Allah ba. La ilaha illahu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi alhayyul qayyum. Lafazin alhayyu suka ce khabar ne, mubtada dinsa ana kaddara shi huwa alhayyu, shi Allah shine alhayyu. Alqayyum kuma Allah shine alqayyum, ma'ana sai zanto huwa mubtada wanda aka kaddara, alhayyu khabarul awwal, alqayyum alkhabarul thani. Wato dan mubtada wani lokacin zai iya zama daya ya kasance khabar kuma ya zama abin kididdiguwa sama da guda daya. An gane ko? Ubangiji ta'ala ce Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. Lafazin alhayyu yana nufin rayayye subhanahu wa ta'ala, wato sifa ta rayuwa sifa ce ta Ubangiji, amma sifa wadda ta sha bamban da ta sauran rayayyu. Ubangiji ta'ala ya tabbatar da banda shi akwai rayayyu cikin halittarsa, to amma rayuwarsu ta sha bamban da rayuwar Allah, don dukkan rayuwar wanda ba Allah ba rayuwarsa takaitacciya ce kuma nakasasshiya ce, akwai tawaya a cikinta. Amma rayuwar Allah ita ce take da kamala, take cikakkiyar rayuwa, don haka ne ma babu bata taɓa rigayarta ba, sannan kuma mutuwa ba za ta zo ta riske ta ba. Amma dukkan wanda ba Allah ba, babu ta taɓa riskarsa, sannan mutuwa kuma za ta zo ta riske shi. An taɓa yin wani lokaci a nan duniya babu mu gaba ɗaya, sannan kuma za a yi wani lokaci a nan gaba cikin duniya kuma babu mu. Rayuwar Allah ko ba haka bane ba. Subhanahu wa ta'ala baya da farko baya da karshe, huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Al-qayyum, abinda ake nufi da al-qayyum, al-qa'imu ala kulli nafsin, wanda yake tsaye akan kowace rai, akan kowace halitta. Da nace yana tsaye akan kowace rai, ba na nufin cewa tsayuwa irin taka wadda take da ma'anar kishiyar zama. Tsayuwa da ma'anar kulawa, kiwatar rai. Ubangiji ta'ala ne ke ɗaukar nauyin kulawa da kowace rai, da kiwatarta, da gudanar da al'amuranta, da sama mata hanyar rayuwa, da koya mata dabarar da za ta rayu din. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Da haka al-qayyum, saboda yadda halittun suke da yawa kuma ya zanto shi kadai ne yake kulawa da su duka din, sai ya zanto ya sanya wa kansa sunan al-qayyum. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wato la ta'khudhuhu sina, gangadi baya riskarsa wala nawmun ballantana barci. Wato shi sina ala wazn fi'ila ne, wato ana nufin muqaddimatun nawm, wato muqaddima ko shimfidar barci kafin barci ya zama barci,
wannan shimfidar wadda take zuwa ta suturce wani bangare na idan dan adam, amma har yanzu zuciyarsa bata lullube gaba ɗaya ba, dan an yi magana yakan dan ji ko da ba duka ba. Wannan shine sina. Nan lokacin da ya kasance bayan barci ya lullube ido, sannan kuma ya riga ya lullube zuciya ta yadda in ana magana mutum baya ji. Ubangiji subhanahu wataala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gengedi baya zo masa ballantana barci. Wato wannan ke nuna kamala na qayyumiyya dinsa. Idan kuka lura siffar alhayyu da siffar alqayyum siffofi ne waɗanda suke subutiya ga ubangiji, ma'ana tabbatar masa da su ake yi. Amma sifa ta sina da kuma naum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, sifatun ne salbiyya, siffofi ne wanda korewa Allah su ake yi. An fahimta ko? Ma'ana dukkan siffa da ta kunshi ta waya sai a kore ma Allah ita, kamar mantuwa ta waya ce, kamar jahilci ta waya ce, don haka sai Allah ya korewa kansa wannan. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Kamar zalunci ta waya ne sai ce wala yazlimu rabbuka ahada inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Kamar mutuwa ta waya ce, duk sai Allah ya korewa kansa wannan. Kamar kuma barci ta waya ne, ha kuma gengedi ta waya ne a janibin ubangiji subhanahu wataala. Da haka sifofi da aka kore ma Allah su ake kira as-sifat as-salbiyya, sifofi da aka tabbatar ma Allah su ake kira as-sifat as-subutiyya, tabbatattu wanda wajibi ne dan adam ya tabbatar da su, ba kuma tabbatar da su kadai ba. Duk abin da Allah ya tabbatarwa kansa, abin da ake so na farko tabbatarwa zaka yi ne ta fuskar nassi, ba wai ta fuskar tunani ko hankali ba. Nassi ne ya tabbatar masa sai ka tabbatar masa, nassi na alqur'ani ko hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, ya zanto lokacin da ka tabbatarwa Allah su, ka tabbatar kana mai itikadin shi kadai yake da wannan sifar, banda shi ba mai wannan sifar, domin shi Allah laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Dai in ka kamanta Allah da wani, ka zama cikin mushabbiha, wanda mushabbiha yan bid'a ne. Kamar yadda kuma in cewa suna ya yi daidai tsakanin abin da Allah ya tabbatarwa kansa da abin da dan adam yake da shi, sai ka korewa na Allah din dan gudun karka kamanta shi da dan adam, to wannan kuma ka zama cikin al-mu'attila, waɗanda suke korewa Allah sifofi, wato cikin mu'tazilawa kenan, wanda su ma manya-manyan yan bid'a ne. Da haka dole ka tabbatarwa Allah abin da ya tabbatarwa nashi, ba tare da ka yi itikadin kamanceceniyarsa da wani cikin halittunsa ba. Allah madaukakin sarki ya ce alhayyu, kuma ya sawa waɗansu daga cikin bayi su ma al-ahya ne. An gane ko yukhrij al-hayy min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-hayy. Allah ya ce shine al-aziz, kuma ya tabbatarwa wani ma al-aziz. qalu ya ayyuha al-aziz inna lahu aban shaykhan kabiran fa khudh ahadana makana inna naraka min al-muhsinin. Allah madaukakin sarki ya ce al-basir, ya ce as-sami'u ne shi, wa huwa as-sami'ul basir, kuma ya ce inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. To amma menene bambanci tsakanin rayuwar Allah da rayuwar halittu? Menene bambanci tsakanin jin Allah da jin halittu? Me bambanci tsakanin ganin Allah da ganin halittu? Me bambanci tsakanin izzar Allah da izzar halittu? Idan ka ce ni ba zan cewa wani halitta alhayyu ba dai in nayi haka na kamanta shi da Allah, ko kuma ba zan cewa Allah alhayyu bane dai in na ce masa alhayyu na kamanta shi da halittarsa, ko ni ba zan ce masa as-sami'u al-basiru ba dai in na tabbatar masa da ji da gani, to na kamanta shi da dan adam kuma shi ma yana ji yana gani, fajalnahu sami'an basira. To idan mutum yi wannan ya zama cikin mu'tazilawa kenan, masu korewa Allah su fasa, wai gudun kar su kamanta Allah da wani sai su kore su fa, irin yadda yau yan bid'a suke. Sai idan muka ce ya daidaita akan al'arshi mun daidaita shi da kaza, idan muka ce yana da ji to mun daidaita shi da kaza, idan mun ce yana gani to mun kamanta shi da kaza. To idan suka yi haka, abin da zai faru shine sai ya kasance sun mayar da Allah din kamar babu, dan ba za su ce yana ji ba, dan adam ma yana ji. In sun ce yana ji sun kamanta shi da dan adam, to baya ji. To daga nan sai baya gani, dan adam ma yana gani, kuma su ba sa son su kamanta shi da dan adam, to baya gani. To baya magana, dan adam ma yana magana, ta yaya za su tabbatar masa magana? To ba mai ilimi bane, dan adam ma Allah ya tabbatar dan adam yana da ilimi. Ba mai rahama bane, Allah ya tabbatar dan adam ma yana da rahama irin tashi. Irhamu man fil ardi yarhamukum. Kuma ya siffanta manzon Allah cewa ra'ufur rahim ne, ko ba haka ba? laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kuma Allah ce inna Allah bin nasi da ra'ufur rahim. Sai zaka da wannan. Idan kana son ka zauna lafiya sai ka bi ka'idar da sahabbai suka bi suka zauna lafiya. Ai zama lafiya kam ya fi zama dan sarki, ba haka kace ba? To yadda zaka yi ka zauna lafiya shine sai ka ce
abinda Allah ya tabbatarwa kansa na ji da gani da ilimi da izza da rayuwa da dukkan siffa da ya siffanta kansa da shi ya siffanta kansa da ita na yarda da ita na yi imani da ita kuma ina mai kudurin wannan siffar tashi ce ta shi kadai ba wanda ya kama da shi cikin halittu ko da dan adam ya samu suna makamancin suna na Allah ko ya samu wata sifa makamancin ta ubangiji to fa wannan kama da wani ba ta wani ina fata an fahimta dan adam siffarsa ta tawaya ce da ta dace da kasancewarsa na kasashe mai farko mai karshe ubangiji kuma siffarsa ta kamala ce da ta dace da kamalarsa kasancewarsa ba ya da farko ba ya da karshe ina jin abin ya fito fili to idan mutum ya wannan sai ya huta amma idan mutum ya tsaya zai wani kwane ai kaza ai kaza so sai mutum ya fada cikin ramin halaka ko ya je ya bi mu'tazilawa ko ya bi khawarij ko ya bi murji'a ba tare da ya farga ba Allah ganar da mu Allah fahimtar da mu Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard ma fis samawati abinda ke cikin kasa gaba daya wa ma fil ardi da abinda ke cikin sammai kai wa ma fil ardi da abinda ke cikin kasai gaba daya lahu gare shi kadai yake tabbata an gane ko asalin zancen ma fis samawati wa ma fil ardi lahu domin lahu din jarul majrur ne ya kamata shine zai zo a karshe amma sai aka gabatar da shi a ka'ida ta ilimin balaga kuwa taqaddimu ma haqquhu ta'khir yufidu al-hasr wato idan aka dawo wani abu da a karshe ya kamata a kai shi amma sai aka kawo shi farko to abin da yake nuna kawo shi farko takaita hukunci a kansa da aka ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi gare shi ne kadai mulkin sammai da mulkin kasa yake ciki shine waɗansu malamai suka ce an yi maganar sammai an yi maganar kasai dan a nan gurin al-makhluqat suke gaba daya a nan gurin al-mawjudat suke gaba daya da haka kamar ana nufin mulkin kowa da komai nashi ne domin ba wanda ba a sama ba ko a kasa ko ba haka bane ba in baka sama kana kasa in baka kasa kana sama to da haka komai nashi ne kenan to fadin wannan ya nuna takaituwarsa da mulkin shi kadai wani baya tarayya da shi amma da an ce ma fi samawati wa ma fil ardi lahu ma'ana abin da ke cikin sama da abin da ke cikin kasa nasa ne wannan baya nuna shi kadai kila nasa ne sun yi kamfani shi da wani nasa ne wani ya taya shi mallaka amma tun da aka gabatar da lahu a farkon zance ya nuna shi kadai yake da shi ina fata kun fahimta shine ma'anar lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni man zallazi yashfa'u wane ne wanda ya isa ya ceto indahu a wurinsa illa bi iznihi ai sai da izinin sa ma'ana babu wanda ya isa ya ceto a ranar tashin kiyama sai da izinin ubangiji wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun kuma in an bashi izinin yin ceto ba zai ceto kowa ba sai wanda wato ainihin Allah ya yarda da shi yace a ceto shi da haka za a yi ceto ranar tashin kiyama annabawa za su yi ceto salihan bayi za su yi ceto annabawa sanannu ne sannan salihan bayi kuma waɗannan abawaye suke ba kowa ne ya san su ba sai kawai ana yi wa mutum hukunci ne a duniya da maganganunsa da ayyukansa dukkan mutum duk salaharsa a gidan duniya ba za ka bashi tabbas ba dan kai baka san wani bangare na ilimin gaibu ba duk mutumin da ba wahayi ba ne ya tabbatar masa da aljanna kuskure ne kai ka tabbatar masa da ita duk salaharsa duk ingancin aikinsa amma waɗanda wahayi ya tabbatar wa magana ta riga ta kare sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali an riga an tabbatar musu mutum 10 na farko din nan al-mubashshara bil janna manzon Allah ya riga ya zana su gaba ɗaya ce yan aljanna ne wannan wahayi ya riga ya tabbatar sai ka faɗa kanka tsaye ma'abuta yakin badar su ma yan aljanna ne mutum 310 yan aljanna ne la'alla Allah tala ala ahli badr fa qala amalu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum ahlu bai'ati ridwan mutum 1400 yan aljanna ne laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba amma waɗanda suka biyo bayan su irin wanda wahayi bai tabbatar ba sai dai ka ce ina kyautatawa wani zato duk salaharsa wani kan muna kyautata masa zato amma ba za ka ce tabbas wani dan aljanna bane ko cikin tabi'i ko cikin tabi'ut tabi'ina balantana kuma irin mutanen mu ne yanzu na karshen zamani wanda muke raye da su yanzu muna ji muna gani suna ganin mu muna ganin su ha kawai a nuna wani ce dan aljanna ne ko ma zai raba mu kullan ga wadansu wallahi tallahi wannan ganganci ne wannan ya kamata mutum ya tuba ya ji tsoron Allah kar mabiya su rudu mutum su je su rubta shi ranar tashin kiyama su barranta da juna in tabarra allazi natubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab amma ka kyautata mutum zato wani ana kyautata masa zaton dan aljanna ne
kyautata zato kace ba tabbas ka bayar ba. Aisha ummul mu'minin yaro ne karami ya rasu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tace Allah sarki dan kankanin yaro bai kai ga balaga ba ballan tana yi laifi, ta'irun min tuyuril janna, mai yiwa zai zama tsuntsu cikin tsuntsayen gidan aljanna, mai yiwa zai zama kaza. sai manzon Allah ce da ka tawo waye sanar da ke, waye ya sanar da ke, tace da ka bai taɓa laifi bai ce a'a waye sanar da ke ta fuskar wahayi shine abin da ake magana. sai da ake wata da haka duk wanda wahayi bai tabbatar masa ba dan me kai zaka tabbatar masa da aljanna. to kaga salihan bayi kenan ga sunan gurin kowa ana son dan ya zama salihin bayi, duk namiji so ake zama salihi, mace ma ta zama saliha. to ba san waye zai ceto wani ba sai dai in kiyamar ta tsaya. amma lokacin da kace wani zai ceto abu guda biyu ka tabbatar, na farko ka tabbatar shi ya tsira, na biyu kuma ka tabbatar ma za a bashi ceton, wanda kowanne ganganci ne. cewa ya tsira yana bukatan dalili, cewa zai ceton yana bukatan dalili, kuma in zai ceta cewa kai zai ceta shi kuma yana bukatan dalili. tunda mun tabbatar annabi ya tsira, mun tabbatar annabi zai ceto, amma da kansa hadisi ya tabbata cikin bukhari zai kamo waɗansu mutane na cewa usaihabi suna cikin mabiyana wanda suka zo bayana, mala'ika zai dakatar da annabi ce waɗannan a mayar da su, domin bayan ka bar duniya sun riga sun yarda sun bar addini, sun kirkiro bid'o'i, da haka a mayar da su. ma'ana gashi annabin zai ceta, gashi lalle annabin tsirarre ne, don in ba bai tsira ba wai zai tsira gaba daya. to amma tare da haka kai ba ka da tabbas din cewa zai cece ka, da haka ballantana ka zo ka nuna wani mutum yanzu ka ce zai cece ka, sai mu ce bashi shine bashi na farko wanda nassi kake da shi wanda yace zai ceto, wai ya tsira tukuna, na biyu wa yace zai ceto, na uku wa yace kai zai ceta idan ya zo kana cikin wanda zai ceta. dan in mun sallama masa zai ceto wa yace kai zai cece ka, tun da ba kowa za a ceta ba sai wanda Allah ya darshi, wala yasfa'una illa liman yartada. wato uzurin waɗanda suke sakin bakin su faɗa abin da suka ga dama, uzurin da muke ba su shine jahiltan alqur'ani. inda sun fahimci qur'ani da ba za su yi wannan gangancin ba. to amma galibin su sun batawa kansu rayuwa wajen karanta waɗansu ababai daban ba alqur'ani ba hadisin manzon Allah ba. to sai larura ta zo, makaranta qur'ani sun yawa, makaranta hadisin manzon Allah sun yawa, ba wata kasuwa da take ci yanzu sai ta qur'ani sai ta hadisi. duk mutumin da zai kadawa wani abu kararrawa to ba zai karɓi ba a wurin dukkan musulmi mai hankali, mace ko namiji, sai in abin nan ya zama qur'ani ne hadisi, kuma hadisin sai an tambaye ka ya inganta ko bai inganta ba. lokaci ya wuce yanzu da mutum zai zo, an riga an wuce wannan karatu da mutum zai zo kawai ya faɗi komai ya ga dama ya ce qala rasulullahi jama'a su zalla masa ido. yanzu kowa tambaye sa ake me hujjar ka, me hujjar yin kaza, me hujjar yin kaza. wannan maganar tana yi wa yan bid'a nauyi ko babu yadda suka iya, dole sai sun faɗi hujja, in ba haka mabiyan su ba za su kyale su ba, matan su ba za su kyale su ba, me hujja. Imam Shafi'i ya ce wurin man ta'allama sunnata qawiyat hujjatu, duk wanda ya koyi hadisin manzo Allah hujjarsa za ta yi karfi, ba za a iya ture ta ba. to da wannan ahlus sunna suka fice a wannan lokacin. duk abin da za a yi barazana mutum ya yi li'irabi ya yi kaza ya yi kaza, duk wannan ana yi ne dan larura, amma ka gama li'irabin a tambaye ka me yi hujja ko ba haka ba. wallahi sai ka gama li'irabi ya rasu ce me hujja, hadisin ya inganta ko bai inganta ba, an ji li'irabi wannan magana sai ba wani ce. Allah ganar da ku. man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, ubangiji ta'ala ya san ma bayna aydihim, abin da yake tare da su a yanzu a rayuwarsu ta duniya, wa ma khalfahum da abin da zai biyo bayan su a rayuwarsu ta lahira. wannan na nuna gamewar ilimin Allah game da kowane irin abu. ubangiji baya jahiltar komai, ya san abin da yake tattare da kowa a nan, kuma ya san me zai biyo na sakamako akan kowa. ma baina aidihim wa ma khalfahum, ga zamiri a nan gurin yana koma zuwa ga mai, sai waɗansu malamai suka ce zamirin ai yana koma ne zuwa ga ma fis samawati wa ma fil ardi, domin ma fis samawati akwai mala'iku, akwai aljanu, akwai yan adam, sannan kuma akwai sauran halittu. to amma an yi amfani da kalmar ma taghliban li janibi ghayr al uqala, da aka zo zamiri kuma sai aka ce ya alau ma baina aidihim wa ma khalfahum taghliban li janibi al uqala, domin can ma fi samawati da mutum da wanda ba shi ba ya shiga ciki, duk da cewa lafazin ma yana nuna abu marasa hankali ne, amma a nan gurin an rinjayar da ababen da suke ba masu hankali ba, dan su suka fi masu hankali yawa a cikin halittu.
amma a nan gurin kuma an rinjayar da zamiri na masu hankali zamirin kokala ma baina aidihim wa ma khalfahum saboda masu hankali kullun da su ake izina sai aka rinjayar da dalilin su anan ko zamirin su anan gurin ina fatan kun fahimta wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wala yuhituna yan adam ba sa iya sanin abu cikakken sani domin al-ihatatu bi shay shine ilmuhu al-ilmu bihi ala wajhi tamam sanin sa cikakken sani yan adam ko ba sa sanin wani abu cikakken sani illa bima wala yuhituna ba sa sanin bi shay'in wani abu min ilmihi na ilmin Allah illa bima sha'a sai abinda Allah ya so su sani to wannan wala yuhituna bi shay'in min ilmihi lafazin ilmihi wato malamai suna masa fassara biyu fassara ta farko mu ce la yuhituna bi shay'in min ilmihi ai la yuhituna bi shay'in min ma'lumatihi bayan da yan adam su san abin da Allah ya sani zai yi yan adam su sani irin abin da Allah yake sanin sa ba za su iya sanin wannan ba illa bi ma sha sai abin da ya ga dama ya sanar da su sai ya zanto cikin abin da Allah ya sanar da mu na ilimin sa da abin da ya bari a wajensa bai sanar da mu ba wanne ne yafi yawa wanda bai sanar da mu ba yafi yawa an gane ko wa yasalunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila ilimi da aka baku gaba ɗaya da kuke takama da shi a duniya ba komai bane face dan kankani sai an kwatanta da ilimin Allah ta'ala ina fata an fahimta to sai zanto ma'lumatul lahi kenan ma'ana al'amurra na gaibu babu yanda za a yi yan adam su sani boyayyin al'amurra babu yanda za a yi yan adam su sani har na zahiri ba yanda za a yi yan adam su sani sai abinda Allah ya ga dama ya sanashe su to ka ku wanda ya sanar da su kadan ne in an kwatanta da wanda bai sanar da su ba ko ko mu ce wala yuzuna bi shay'in min ilmihi babu yanda za a yi su san wani abu na ilimin Allah abinda ake nufi da ilimin Allah a nan gurin abinda ya shafi sunayensa sifofinsa ba yanda za a yi mu iya sanin sunayen Allah gaba daya ko mu san sifofinsa gaba daya ba zai yiwu ba illa bi ma sha'a sai dan abinda Allah ya ga dama ya sanar da mu na sunayensa din da kuma sifofinsa kawai suna muke iya sani wanda yayi wahayin su cikin alqur'ani ko yayi wahayin su ga hadisi cikin manzon ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga anan gurin abinda muka sani na asma'ullahi husna ba su kadai bane sunayen Allah kadan ne wannan Allah sanar da mu wanda ya ga dama mu sani amma banda wannan yana da sunaye da dama wanda shi kadai yake banta da sanin su a cikin ilimin gaibinsa amma kar mu dauka 99 wai sune kadai ilimin sunayen Allah kar mu dauka abinda aka bayyana cikin Qur'ani da hadisi kadai ne sufofin Allah akwai wadansu sufofin akwai wadansu sunayen waɗanda yake banta da sanin su sallallahu subhanahu wa ta'ala manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lak سميت به نفسك أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك محل الشاهد أنا نقول من ذا الله ينا كرم الله yana tawassuli da dukkan sunayen Allah wanda ya saukar ko ya sanar da wani manzo cikin manzanninsa ko kuma irin waɗanda Allah yake banta da sanin su cikin ilimin gaibunsa kaga sai ce aw ista'sarta bihi fi ilmil ghaibi indaka ina fata ma'ana ta fito fili wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard kursiyyun Allah ta yalwace sama da ƙasa ma'ana kursiyyu girmanta yafi girman sammai bakwai yafi girman kasai guda bakwai shine wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard girman kursiyyun yafi girman sammai ɗaya har guda bakwai da ƙasa ɗaya har guda bakwai kursiyyu kadai ya fi su girma to waɗansu malamai suna cewa kursiyu shine al'arsh kuma shine kursiyu to amma nan fassara ce wadda aka gina ba bisa ga fassarar sahabban manzon Allah ba ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas cewa kursiyu daban sannan kuma al'arsh daban ina fata an fahimta hujjar waɗancan shine duk inda aka ambaci sammai ana ambatan al'arsh amma a nan gudun sai aka ambaci al'arsh haɗe da kursiyu sai suka ce to kursiyun a nan ne kadai aka ambace shi amma al'arshi da sammai an ambace su wurare da dama cikin alkur'ani sai wannan yanzu al'arshi shine kursiyu shi da al'arshi amma wannan ai ba hujja bace ba nazari ne kadai nazari na fiqihu ko nazari wajen bincike wajen ka'idar larabci dan fitar da wani hukunci zai yi tasiri ne kadai idan ba a sami asar ba in ba a samu riwaya ba daga annabi ko daga sahabi in ko riwaya ta zo daga annabi ko sahabi ai ba maganar ijtihadi ba maganar dogaro da wata ka'ida ta larabci don fassara alkur'ani mai girma wala ya'uduhu hifdhuhuma wala ya'uduhu baya yin nauyi ga Allah hifdhuhuma kiyaye sammai guda bakwai da kasai guda bakwai
ba abu ne mai nauyi gare shi ba, duk da girman sama din, duk da girman kasan, amma tsare su da kula da su abu ne mai sauki a wajen Allah ta'ala. Shine ma'anan wala ya'uduhu hifzuhuma inna Allah yumsiku as-samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura wa huwa al-aliyyu al-azim. Ubangiji shine al-aliyyu madaukaki, sannan shine al-azim wanda yake mai girma. Ai kaji wannan surar dai a wannan fassara da muka yi, wannan aya kai a fassara da muka yi mata ta gurguje, lalle ta bayyana cewa ita ce azamu ayatin fil Qur'an al-Karim. Domin wannan fassara ce ta gurguje, inda min dalla dalla ko kalma kalma abinda za a bayyana a danganta kowace kalma ko kuma kowace jumla cikin ta da wata aya ta alqur'ani da take gaskata ta ko wani hadisi da yake gaskata shi, da yanzu ba mai rabi ba.